Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin ikonsa da kaddarawarsa da yaddarsa da nufinsa ya ba mu dama muke haɗuwa ta wannan kafa ta Afirka TV3 inda muke faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, wanda wannan halaka da muke bayani akan abin da ya shafi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayin ƙaunar manzon Allah da yadda sahabbansa suka ƙaunace shi a lokacin da yake raye da bayan rayuwarsa. Kuma muka shigo bayani akan me yasa za a kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanne sifofi ne shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da su, ya ɗabi'antu da su, wadda ya saka la shakka ya zamana gagara badau a wajen ɗabi'unsa, kuma ya zamana shi ne ya wajaba akan dukkan musulmi ya mai da shi shine abin koyinsa a dukkan matakai na rayuwa, na abin da ya shafi na addini ne ko na duniya, na ibada ne ko na mu'amala, na aƙida ne ko dai na tarihi ko na sira. Dukka dai annabin Allah ya buga misali a dukkan waɗannan babuka, wanda Allah ta'ala da kansa ya yabe shi kuma ya sanya shi ya zama shi ne abin koyi na gaskiya ga dukkan mutumin da ke ƙaunar saduwa da Allah, da ke ƙaunan Allah da saduwa da shi da ranar tashin alkiyama da mai ambatan Allah. Lallai ya kasance annabin Allah shi ne abin koyinsa, kuma daga cikin abin da ya saka haka Allah ta'ala ya sifanta shi, ya wanke shi cewa lallai yana kan ɗabi'u na gari, wanda duk abin da mutum ke buri a kan kansa da duk wanda yake alaƙa da shi ya zama na cewa ya samu tarbiyya da ɗabi'u na gari. To kuwa in dai hakan ne, to annabin Allah shi ne inda za a samu waɗannan ɗabi'u na gari. Kuma muka gangaro wajen bayanin yaya ɗabi'un nasa suke, shin sai wanda ya rayu da shi ya gan shi shi ne kawai zai iya moran wannan gata na ɗaukan ɗabi'unsa da koyi da shi, ko kuma har yau da ni mai magana da kai mai sauraro za mu iya wato ɗauka da kuma koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda la shakka muka tabbatar da cewa ɗabi'un manzon Allah suna nan har yau har gobe ila ƙiyamis sa'a za a iya wato a karanta su kuma a ɗabi'antu da su daga cikin gadon da ya bar mana, wanda wannan ya samu tabbaci abin da muka kawo na hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, tambayan da aka yi wa Aisha akan ɗabi'un manzon Allah, ya ce ɗabi'unsa alƙur'ani. To ko in ɗabi'unsa alƙur'ani ne, alƙur'ani yana nan muna karanta shi ni da kai kullum, ko baka ɗauko ƙur'ani ka karanta ba kana sallah aƙalla salloli 5 a rana, wanda a cikin salloli 5 ɗin nan kakan karanta Fatiha sau 17, duka dai alƙur'ani ne. Saboda haka kenan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa alƙur'ani, wadda kuma daga cikin ɗabi'un da Allah ya yabe shi mun ɗauko mun soma bayani akan guda, wanda manufa shine mu ma mu ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, wadda ɗabi'a ce duk wanda yake ɗauke da ita dole mutane su so shi, su so zama da shi, su so alaƙa da shi, ba za su ƙosa da shi ba, ba za su ji cewa wato ya ishe su ko ya dame su ko ya zama musu matsala ba. A kullum ƙauna suke su kasance tare da shi. Wannan ɗabi'a kuma ita ce ɗabi'a ta tausayi. Tausayi la shakka ɗabi'a ce wadda dukkan halitta yana son ta, sawa'un halittan nan ɗan adam ne ko kuma dabba ko kuma wato bishiyoyi da sauran halittu suna son tausayi.
da la shakka Allah ta'ala ya sifanta annabin Allah da ɗabi'an tausayi, yake cewa da wata irin tausayi da jin kai da rahama kake da ita daga gurin Allah wadda kake mu'amalantansu da ita, wanda ba don haka ba da ka kasance mai ƙaushi mai ƙeƙashashen zuciya, da wannan zai zama sanadiyar watsewan sahabbanka da suke tare da kai, saboda irin ƙaushi da kake da shi da tsanani. Da wannan ke gwada mana cewa yana da cikin ɗabi'u ka zama mai tausayi mai rahama, wanda wannan kowa yakan iya ɗabi'antuwa da shi. Kar ka ɗauka cewa sai shugaba wadda yake mutane na ƙarƙashinsa, ko shugaban ƙasa ko minista ko wakili ko gwamna ko chairman ko ƴan majalisu ko basarake wadda yake jagorancin mutane. A'a, duk wani ɗan adam zai iya zamowa mai rahama, saboda duk wani ɗan adam yana da nau'i na jagoranci. Na ɗaya akan karan kansa ya zama yana tausayin kansa, wata manufa ce ta addini. Jikinsa ya zama yana tausayinsa. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, wanda Abdullahi bin Amr ya kasance matashi ne, a samartakansa ba abin da yake yi sai bautan Allah. Sallah da karatun alkur'ani shine ɗabi'arsa. Darensa zai kwana yana sallah, ranansa yana azumi, yana sauke alkur'ani a kowane dare. Mahaifinsa ya masa aure, bai kula da matar da aka aurar masa ba, kuma mace ce wadda kowa ya kalle ta zai san cewa lallai ta cika ta kai mace, amma kwata-kwata bai san da cewa an masa aure ba ma, bai kulawa da ita. Damuwarsa ibadarsa, ƙiyamun laili, azumi da rana. Wanda labari mahaifinsa ya yi ƙoƙari ya shawo kansa, ya nuna masa cewa ya san cewa kawai ba wai an halicce shi don kawai kansa ya yi ta ibada wa Allah ba, akwai haƙƙoƙi da suke rataye a kansa, wanda dole ne ya kula da su, ya ba su haƙƙinsu, daga ciki ya tausasa musu. Wannan magana ba ta yi tasiri ba da babansa ya gaya masa. Labari ya isan wa annabin Allah cewa gashi, wanda annabin Allah ya tako takanas ya zo wajen Abdullahi bin Amr ibn al-As don ya tattauna da shi akan wannan mas'ala da ya ji. Wannan duk ke gwada tausayin annabin Allah. Ya taho ya yi zama da shi, ya masa bayani, shi Abdullahi bin Amr ya masa bayanin yadda yake karatun alkur'ani da yadda yake qiyamul laili da yadda kuma yake azumi. Annabin Allah ya tausasa masa, ya ce to ka ji, ga yadda ya kamata ka yi azumi, ga yadda ya kamata ka sauke alkur'ani, ga kwanakin da ya kamata ka sauke alkur'ani. To a ƙarshe dai annabin Allah ya ce masa to ka sani wannan jikin naka yana da hakki a kanka, idanuwanka suna da hakki a kanka, iyalanka suna da hakki a kanka, baƙonka yana da hakki a kanka. Saboda haka ka ba wa kowane mai hakki hakkinsa. Wanda a dunkule annabin Allah ya dunkule irin wannan hakkin na ce a tausasa ɗin a cikin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma tabbas za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwonsa. Kenan tausayi, rahama ɗaya ne daga cikin sifofin da annabin Allah ya sifantu da shi, da ya saka ake sonsa. Yana da tausayi, wanda tausayinsa har yanzu shi muke ci. Ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan so ya yi wani aiki na ibada, amma saboda tausayin al'ummarsa kada su ɗauki wannan ibadar ta zama sanadiyan wahalansu,
sai ya jingine wannan ibadar saboda wannan tausasawa da yake wa al'ummarsa. Da wannan zai fito fili hadisin ita Aishan har yanzu da ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da ya fara ƙiyamun laili na Ramadan, shi kaɗai ya fara, mutane suka samu labari suka soma taruwa, kwana na ɗaya na biyu na uku masallaci ya cika ya kasa ɗaukan mutane, rana na hudu sai ya ki fitowa, wanda har suka zo suna jifan kofarsa suna tari saboda wato su gwada ko kuma su tayar, suna tsammanin annabin Allah bacci ya yi. Amma kuma abin da ya hana annabin Allah fitowa yake cewa ya ji tsoron cewa ya ci gaba da wannan ƙiyamun lailin, ya kasance ta sanadiyan wannan ƙiyamun laili a zo a wajabta wa mutane wannan kuma su kasa, tunda shi kam ai Allah yana taimakonsa. Saboda haka sanadiyan tausayi wa mutane ya sai ya jinginar da ci gaba da jagorancin sallan ƙiyamun laili na tarawihi. Wannan duk ke gwada mana irin tausayin da yake wa al'umman da suke tare da shi a lokacin da har wannan al'ummanmu. Har yanzu a cikin ɓangaren tausayin manzon Allah a ibada, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana tazarce a azumi, wanda waɗansu sahabbai suka nuna wa annabin Allah shi kam babu laifi don bai yi tazarce ba, suke ganin cewa ai Allah ya riga ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa da abin da zai zo nan gaba, saboda haka shi bayi da wata matsala. Amma su wadda suke lalube a cikin duhu, su kan ya kamata su tsananta wajen ibada. Wannan ya saka annabin Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin ya hana su wisal, wato ya hana su tazarce saboda tausayi. To waɗanda suka yi taurin kai suka ce za su yi wisali, annabin Allah ce to ku ji, ni ba irin ku bane, nakan kwana Allah na ciyar da ni na shayar da ni, saboda haka don na yi tazarce ba daidai nake da ku ba, amma saboda tausasa maku yasa ba na tazarce. Da suka matsa annabin Allah ya tazarce da su rana na biyu, na farko da na biyu, sai Allah ya musu gamdakatar aka ga wata, sai yake cewa da ba a ga wata ba da sai na ci gaba da tazarce da ku har sai masu tsananta wannan sun daina tsananta wanda suke yi. Saboda haka annabin Allah yana da kin ɗabi'unsa rahama, wadda wannan ɗabi'a ce da duk wanda ya ɗabi'antu da ita la shakka mutane za su so shi a duk matakin da ya sinci kansa, a shi karan kansa da duk wadda suke ƙarƙashinsa. Da wannan ne halakar ta kawo ƙarshe, insha Allah ta'ala za mu sake ɗora bayani akan wannan sifa da annabin Allah ya sifantu da ita, wadda kuma ya kamata dukkan mu sifantu da ita, wanda ita ce ta sa muke ƙaunan annabin Allah, sabansa suka ƙaunace shi, kuma muke ƙaunarsa, kuma muke roƙon Allah mu ɗabi'antu da ɗabi'unsa. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.